dare jiki har komai na, idan na so rasul fiye da iyayena. Ta kai lafiya abincin ruhina. Shugabana Muhammadu Rasulullah, ya mai gidana Muhammadu Rasulullah, ya na ɗayan cikar mukamai gun Allah. Gani gare ka sidi da bangadan Allah, gani gurin kaɗa shaye min walla, dan sirrin da ke cikin ruhina. Ya shugabana Muhammadu Rasulullah, ya mai gidana Muhammadu Rasulullah, tattaka lafiya mai shabaki. Shugaba da saraki, duk matsayi gaban ka dole ya ja birki. Kai ne makwarar mukamai manzona. Ya shugabana Muhammadu Rasulullah, ya mai gidana Muhammadu Rasulullah. Ban anan zan ɗan huta, ba dan na gaji ba sai dan nazarta. Idan a cikin yabansa ba a yin wauta, ya Rasul karɓi yaban nan dan sai da